Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatun mai sauraro. Shugaba Muhammadu Buhari ya tura sako zuwa ga Tinubu cewa ya rike kasa da amana kamar yadda muka rike. To mai sauraro, muna tare cikakken wannan bidiyo a wannan tasha ta mai albarka mai su Arewa TV Star. To mai sauraro, samu guri ka karkada kunne domin sauraro wannan zafin labarin daga wannan tasha ta mai albarka. Kamar je kullun yadda wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa TV Star ta saba kawo muku zafafan labarai, to yau ma wannan tasha ta mai albarka ta leko wani batu ne da shugaba Muhammadu Buhari ya yi martani zuwa ga Tinubu kan cewa ya rike kasa kamar yadda mu ma muka rike. To mai sauraro, muna tare cikakken wannan bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. To amma mai sauraro, kar ka manta, muna da bukata guda daya zuwa gurin ka mai sauraro. Idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna mana subscribe, kuma kana ka danna mana alamar kararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Dan ta haka ne, idan ka danna subscribe kuma ka danna alamar kararrawa, zaka samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. To mai sauraro, bari karkace in harba ku zuwa ga ma'aikatan mu domin sauraron wannan zazzafar labarin ga wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa TV Star. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu mai sauraro. Barkanmu da mu da ku da sake saduwa a cikin wannan rana ta mai albarka. Mai sauraro, samu guri ka zauna ka kada kunnuwanka domin sauraron wannan zazzafan labarin daga wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa TV Star. Kar ka manta ka danna subscribe kuma kana ka danna alamar kararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. To mai sauraro, bari mu dangana ga labarin kai tsaye yanzu muka samu labari cewa shugaba Muhammadu Buhari ya yi martani zuwa ga Tinubu kan cewa ya rike amana kamar yadda shi ma ya rike. To mai sauraro, muna tare cikakken wannan bidiyo a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa TV Star, amma kaɗan da ka ce mu domin samun wannan cikakken bidiyo a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa TV Star. Mun gode. Yanzu